Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na taskar masoya inda muke karanta muku littafin silar halacci wallafar Jamila Umar. Kafin su Ahmad su isa asibiti sai da suka tsaya bisa hanya suka sayi kayan dubiya irin su lemo da su kankana da ayaba. Kana suka karasa. Ahmad da Abida suka jera kowanne hannayensu rike da manyan ledoji. Abba ya gaya musu inda take. Abida ce a gaba ta tura kofar ɗakin ta shiga. Amar na binta a baya. Da Samiha suka fara cin karo da yake gadon na kallon kofar shigowa ne. Tana kwanciyar saka mata drip ta yi wani laushi da ita. Abba na gefenta yana rike da hannunta yana lallashinta akan ta tashi ta sha ruwan ti ne. Sai ɗaya daga cikin 'yan aikinta da ke gefen tana haɗo mata ti ɗin. Abida ta ƙarasa bayan ta yi sallama. Sabba suka amsa. Ahmad kuwa bayan Abida ya dinga laɓewa baya so su haɗa ido da Samiha amma hakan bai samu ba domin Abida ta kauce bayan ta duka ta gaida Abba ta je ledar hannunta ta ƙarasa ta ce wa Samiha yaya jiki. Cikin siririyar murya ta amsa da sauki. Abida ta ce Allah ya ƙara lafiya. Ahmad kuwa da ƙyar ya ƙarasa shigowa ɗakin yana sunkuyar da kansa ƙasa shi ma dukawa yana gaida Abba. Amsa masa yayi cikin sakin fuska amma da ka gan shi zaka fahimci yana cikin damuwa. Kin dagowa Ahmad yayi bayan ya ajiye ledar hannunsa saboda yana jin idanuwan Samiha suna kara kaina a kansa. Ita kuwa Samiha tunda suka shigo take nacin kallon Ahmad tana so su haɗa ido amma ya ki bata dama. Ko damuwa ma da mutanen ɗakin bata yi ba ta mai da hankalinta tana kallon sa kacukam. Wanda ya miƙe da ƙyar yana faɗin yaya ƙarfin jiki Hajiya ya faɗa yana kallon gefe. Murmushi ta saki ta yi kamar bata ji shi ba. Ya ƙara faɗi nan ma ta yi banza da shi sai da Abba ya ce Gimbiya baki ji Ahmad yana miki sannu ba ne? Limshe ido ta yi kafin ta ce au dama da ni yake na ɗauka da gefe yake magana na ga yana gaishe ni yana kallon hagunsa. Ta faɗa da muryar irin ciwon nan. Abida da ke gefe ta taɓe baki tana faɗin haba dai ke ma dai da wani abu kike akwai wani mara lafiya ne a cikin ɗakin bayan ke tunda kika ji yana magana ke ma kin san da ke yake ai. Ta faɗa kai tsaye tana hararta. Murmushi Samiha ta yi kafin ta ce oh sorry na manta ashe masu miji na kusa ku yi haƙuri kai mijin Abida jikina da sauki kaji nagode. Ta faɗa tana kallon Ahmad wanda ya ɗago da niyyar kallon Abida suka haɗa ido gira ta kanne masa tana mai sakar masa dariya saurin sun da kansa ƙasa yayi yana salati a cikin ransa. Abba kuwa fada ya hauyi wa Abida yana faɗin ina ruwanki da ke take magana ne wato Abida har yanzu baki daina rashin kunya ba ko zan saba miki wallahi maza ki bata hakuri. Abida na kunkuni ta ce ki hakuri. Murmushin mugunta Samiha ta yi kafin ta ce karki damu ai ya wuce. Abba kuwa Ahmad ya kalla da ke tsaye yana faɗin Ahmad ka zauna mana da sauri ya ce Abba yanzu za mu wuce. Kai ya jinjina masa bai samu zarafin magana ba anti Najo da mijinta suka yi sallama suka shigo ɗakin. Sai Ahmad ya matsa gefe suka karasa suna gaishe ta. Su ma da ledoji niki-niki a hannunsu. Abba ya ji daɗi sai washe baki yake yi yana faɗin Gimbiya ciwon ki yayi albarka ƴaƴanki da surukanki duk sun zo gaishe ki. Ya faɗa yana kallanta. Wani mele baki kawai ta yi bata yi magana ba. Abida da anti Najuwa suka koma gefe suna magana. Ahmad da mijin anti Najuwa suna gaisawa. Abba kuma yana lallaba Samiha akan ta sha ti din. Haka take wani narkewa yana bata ti din. Abin da abin kunya wallahi. Mijin anti Najuwa kiransa aka yi a waya ya fita zuwa waje. Abba kuma ya shiga ban ɗaki wanke hannayensa da ruwan madara ya ɓata shi. Samiha ta fakaici idan mutane ta zira kafar ta guda ta zungura Ahmad da sauri ya dago yana kallanta. Hannu ta daga masa kafin ta manne mai ido ɗaya a hankali ta furta ya maganar mu ina nan fa kan bakana. Ta faɗa tana aika masa wani showmin kallo mai cike da wasu ma'anoni. Abida da suke magana da anti Najuwa ta ga kallon da Samiha take wa Ahmad shi kuma yayi saurin kau da kai yana haɗe rai. Ga lala Abida ta yi tana kallanta. Bata samu zarafin magana ba Abba ya fito da sauri Ahmad ya ce Abba mu za mu wuce Allah ya ƙara lafiya. Abba ya ce shikenan Ahmad Allah ya kiyaye hanya. Bai tsaya wani sauraron kallon da Samiha ke masa ba ya fice. Yana jinta tana wa Abida godiya ita kanta fuskar ta babu walwala ta yi musu sallama. Anti Najuwa ma basu tsaya ba tare suka fito da Abida. Garin dare yayi ne yasa basu tsaya wata hira ba suka yi sallama. Kowace ta shiga motar mijinta suka tafi gida. Har suka kai gida tsakanin Ahmad da Abida babu wanda ya wani magana. Ahmad zuciyarsa ba ta tare da Abida sam. Yana can yana tunanin wani irin mataki ya kamata ya ɗauka game da amaryar Abba. Ita kuwa Abida tunaninta menene ya haɗa Ahmad da Samiha da take masa irin wannan kallo kuma ba kallon tsana bane wani kallo ne mai cike da ma'anoni masu yawa. Bata samu zarafin magana ba sai bayan sun yi shirin kwanciya. Ahmad ya yi shiru kawai yana tunani. Abida ta kalle shi tana faɗin hubbi ni ko na tambaye ka mana. Bai juyo ya kalle ta ba ya ce ina jinki. Juyowa ta yi tana kallon cikin idanuwansa ta ce me ke tsakaninka da amaryar Abba ne wai?
Da wani irin firgici Ahmad ya kalli Abida, gabansa na faduwa. Cikin rawar murya ya ce, ban gane ba. Numfashi Abida ta sauke kafin ta ce, na ga ta maka wani irin kallo ne, kuma kallon ba na tsana ba ne. Wani kallo ne wanda zuciyata ba ta yarda da shi ba. Ta faɗa tana kallon Ahmad ɗin. Saurin sakin numfashi ya ce, oho mata, ni ma ban sani ba. Ni babu komai tsakanina da ita. Wannan ma shine ganina na biyu da ita. Daga haka kawai ya gyara kwanciya. Abida za ta yi magana kenan, ya saka ɗan yatsa a bakinta yana faɗin, oya mu kwanta mai bacci kin ji. Murmushi ta yi kafin ta ɗaura kanta a saman ƙirjinsa tana faɗin good night hubby. Rungume ta yana sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya yana faɗin night sweetheart. Ya faɗa yana jin faɗuwar gabansa na tsananta. Tunda Abida ta fara fahimtar wani abu, to dole ne ya ƙara kiyayewa, idan ba haka ba zai shiga matsala. Domin Abida smart girl ce, tana da saurin karantar mutum da yanayin da yake ciki. Ahmad kwana ya yi bai yi barci ba, a wannan daren yana ta juye-juyen neman mafita ne, domin tsakani ga Allah yana tsoron kaidin Samiha, saboda ya lura kuma ya ga take-takenta a kansa, babu alamar za ta ji tsoron aiwatar da dukkan wani ƙudurin da ta yi niyya a kansa. Kuma shi ya kasance mai rauni ne ta wani bangaren, saboda dai na farko auren Abida yake, kuma Abba tamkar mahaifi yake a gurinsa. Ta ina ne zai fara aikata irin waɗannan abubuwa da Samiha take nema? Har abada tun yana saurayi bai kusanci zina ba, sai yanzu da ya zama magidanci. Tsakani ga Allah, Samiha ce ta kasance first love ɗin shi, wacce ya so tun da farko, kuma ta kasance macen da take da wani matsuguni mai daraja a cikin zuciyarsa. Sannan ita kuma Abida matar rufin asirinsa ce, saboda dalilinta ne ya yi arzikin da bai san iyaka ba, saboda haka dukkansu suna da wani babban matsayi a zuciyarsa wanda ba zai iya kwatantawa ba. Samiha dai tuntuni ya cire ta a ransa, ganin cewa ta riga da ta yi masa nisa, bai tara tsammanin zai ƙara yin karo da ita a karo na biyu ba. Haka yi ta juye-juye bai yi barci ba. Daga ƙarshe ma tashi ya je ɗauro alwala, ya zo ya tada sallah, har sai da aka kira sallar asuba, sannan ya tashi Abida ya fita ya je ɗakin kaka ya tashe ta, sannan ya fita daga gidan zuwa masallaci. Da safe ma haka ya tashi sukuku, duk jikinsa a sanye. Abida dai tana kallon sa cikin damuwa, har ta kasa daurewa ta tambaye shi ta ce, wai hubbi menene yake damun ka ne? Ni kwata-kwata ban gane kanka ba a cikin 'yan kwanakin nan. Sai ka yi ta wasu abubuwa kamar ba kai ba. Ni gaskiya ba na jin daɗin wannan yanayin da nake ganin ka a ciki. Cikin dauriya da ƙarfin hali ya ɗago yana faɗin, kar ki damu kanki, babu komai. Cike da damuwa ta ce, to idan baka jin daɗin jikinka ne hubbi, ka rika kwanciya a gida kana hutawa mana. Ai Abba ba zai matsa maka ba, tunda dai ma'aikatan nan suna da yawa, ba kai kaɗai ba ne. Ya kakaro murmushin ƙarfin hali yana faɗin, sweetheart, ya za a yi mutum ya zauna a gida? Sai fa an fita ake nemo abinci, kar ki damu kin ji, babu komai. Tace to shikenan. Ta dauki jakarsa ta raka shi har gurin motarsa, ya shiga suka yi sallama ya fita. Ita dai zuciyarta duk bata yarda ba, tana tunanin to menene ke damun mijinta haka yayi wani sukuku kamar ba shi ba. Alhali ta san shi tsayayyen namiji ne jajirtacce mai dauriya. Haka shi ma ya tafi gurin aiki, yana fama da wannan tunanin halin da yake ciki tsakaninsa da Samiha. Duk a zatansa ta bar maganar, nan ko ashe Samiha bata bar maganar ba. Haka ya je ofis ya zauna sukuku, jikinsa duka sanyaye, har sai zuwa karfe 6 na yammaci, sannan ya tashi ya ce wa masinjan sa ya rufe ofis din sai gobe. Ba tare da ya shiga wajen ma'aikatansa ba ya fice daga wajen ya nufi gida. Ko da ya koma gida ma haka yi ta zama sukuku. Har kaka ta yi masa maganar, wai Ahmadu, me ke damun ka ne kake ta wani zama haka kamar wanda ya yi ƙarya? Saboda baya cikin mood mai daɗi, yasa bai biye wa kaka sanyi sa'in san da suka saba ba. Haka har aka sallami Samiha daga asibiti ta koma gida, ba su sake haduwa da Abba ba, sai dai su yi waya idan wata matsala ta taso. Kuma shi ma bai ƙara gigin cewa zai je gidansa ba don baya so ya haɗu da ita. Ita kuwa Samiha a can nata ɓangaren sai take tunanin to wace hanya za ta bi, saboda ita fa ta yi alƙawari sai ta mallaki Ahmad a karo na biyu. Da wannan tunanin ne ta ɗauki wayar Abba, ta kwashe lambobin Ahmad ta saka a wayarta. Ranar Litinin Ahmad yana zaune a ofis ɗinsa shi da baban Nura manaja. Ya zo suna lissafi akan wasu kuɗin da za a bawa akaunta zai saka akaunt ɗin Alhaji. Sannan kuma da magana akan wasu kaya da babu, za a yi waɗanda suka kawo kayan daga Lagos waya su kawo sababbin laisuna da atamfofi. Sai ga kiran Samiha ya shigo, kasancewar bai da nambar ta bai san kowace ce ba, kawai bakuwar namba ya gani, har sai ta kusa yankewa sannan ya ɗauka. Cikin marasa mai cike da izza ya furta hello, da Allah wa ke magana. Daga can bangaren ta ce, har za ka iya mantawa da wannan muryar ka ce da wa kake magana Ahmad? To Samihar ka ce, miƙewa tsaye a kiɗime jikinsa na rawa ya ce, Samiha, shi ma baban Nura ya ɗago fuskarsa cike da mamaki yana kallonsa. Ta ƙara makale wayar a kunnenta cike da shauƙi ta ce, ƙwarai da gaske, ka zata na manta da alƙawarinmu ne?
Ahmad ba za ka taɓa iya guje min ba na gaya maka, saboda haka ka shiga taitayinka ka fara tunanin mafita akan ta yaya za a yi da ni da kai mu yi aure kamar yadda muke da buri, saboda yanzu haka ina shirye-shiryen nan da kwanaki 3 zan faɗa wa Alhaji ya bani takardar saki na ko kuma na maka shi a kotu, kuma ka tabbatar da cewa idan ya sake ni ina gama iddata za ka fito a nema maka aure na, idan ba haka ba wallahi Ahmad zan saka ka a cikin matsala. Ahmad zan jefa ka a cikin matsalar da baka isa ka cire kanka ba wallahi. Jikinsa na rawa ya ce, haba Samiha, wai me kike nema da ni ne? Ban taba zaton haka kika koma ba, me yasa ba kya jin magana ne? Wannan wani irin banzan tunani ne dan Allah? Ai ana barin halas ko dan kunya. Haba mana Samiha, a harzike ta ce, dan Allah Ahmad ka rufe min baki, wani halas din zan bari? Ka san shekara nawa na kwashe cikin kunci? Kuma ka san shekara nawa na kwashe a cikin bakin ciki da damuwa? To wallahi bari ka sani, idan baka sani ba yau zan sanar da kai. Tunda na yi aure ban taɓa sanin daɗin aure ba, ban san daɗin namiji ba. Ahmad, na kwana na wuni, na shekara da tunanin son kasancewa da kai. Ahmad, kai na ajiye wa kaina, dama na yi maka alƙawarin cewa zan bi umarnin mahaifina ne. Amma tabbas ina nan ina jiran ka, kuma za ka dawo gare ni in mallaka maka abin da yake mallaki na ne. Haba Ahmad, ni ma ina so na kasance a matsayina na ƴa mace cikakkiya, amma har yanzu ban kasance ba. Wannan tsohon ya zo ya aure ni, ya cuci rayuwata, yana zaune da ni, kuma ba son sa nake yi ba, domin ka san kai nake so. Saboda haka dole ne ka zo mu mallaki juna. Idan ba haka ba, kamar yadda nake son ka, ka san zan iya yin komai wallahi, ciki kuwa har da kashe rai. Idan kuma kana ganin wasa nake yi, to ka zuba ido ka gani. Cike da matsanancin tashin hankali ya dafe kai yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafin yayi wata magana ta ce, ya kamata nan da kwanaki 3 ka kira ni ka gaya min a matsayar da kake. Idan ba haka ba, zan aiwatar da abin da na gaya maka wallahi tallahi. Tana faɗin haka kawai ta kashe wayarta. Ahmad ya faɗa kan kujera ragab. Nan da nan idanuwansa suka kada suka yi jajir, a hankali yake furta hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baban Iman ya kalle shi da mamaki ya ce, mijin Abida me ke faruwa ne? Ahmad ya dago yana kallon sa ya ce, babu komai. Ya ce, wani irin babu komai? Wace ce ta kira ka? Wace Samihan ce ta kira ka? Ya dan sauke numfashi ya ce, baban Iman na ce maka babu komai. Abin da nake so da kai shine kawai ka je ka ga accountant din ku karashe maganar. Kaina yana min ciwo, zan je gida na kwanta. Ya faɗa lokaci ɗaya yana miƙewa, sannan ya ɗauki makullin motarsa ya ce wa masinja idan baban Iman ya fito ya rufe masa ofis ɗin. Jiki a sanyaye baban Iman ya bi Ahmad da kallo, a ransa yana tunanin idan fa bai manta ba Ahmad kwanaki biyun nan gaba ɗaya duk ya canja, ya zama wani iri kamar ba shi ba. Shi ko Ahmad yana fita ya shiga motarsa ya fice daga gurin. Tafiya yake yi amma ya rasa inda za shi, sai yawatawa yake kawai akan titina. Zufa sai keto masa take yi, kamar yayi kwalla haka yake ji saboda tsabar bakin ciki. Ya Samiha take so yayi da ransa ne? Wani irin rayuwa ne Samiha take so ta jefa shi a ciki? Yaya za a yi a ce Samiha ta sa Abba ya sake ta, sannan kuma shi ya fito ya ce zai aure ta? Da wani ido zai kalli Abida da ƴan uwanta, kuma da wani ido zai kalli Umma da Abba? Haba dan Allah, wannan wani irin wulakanci ne da kaskanci? Ta yaya za a yi ya tafka wannan abin kunya haka? Duk halaccin da Abba ya yi masa a gidan duniya ya rasa da abin da zai saka masa sai da wannan abin kunya? Haka yi ta shawagi a kan titi har aka yi sallar magariba, sai da ya biya masallaci ya yi sallah amma ya kasa komawa gida. Saboda tambayoyin Abida, kawai ya nufi gidan kawu Maude. Shi kansa kawu Mauden da ya ganshi sukuku, sai da ya tambaye shi ya ce, Ahmad, ko baka jin daɗi ne? Ya ce, ni dai lafiya ta kalau kawu, kawai yanayin aiki ne. Ya ce, to shikenan ka dinga samun hutu kaji? Ya amsa masa da to. Sai da yi sallar ishaya a nan gidan, Antina Ja'atu ma tai ya tsaya ya ci abinci amma ya ki, sannan ya dawo gida. Lokacin da ya shiga gida ya samu kaka da Abida suna zaune a falo, haka ya wuce su. Abida tana masa sanda zuwa ma da ƙyar ya amsa yana tafiya. Kaka ta juyo fuskar ta cike da mamaki tana bin bayansa da kallo. Faɗi take, ke ni Abida, Ahmadu fa ba shi da lafiya, wai me ke damunsa ne? Kin ga da yaron yana da karsashi, amma yanzu kamar wanda aka cire walaka. Gaskiya ke baki ma iya kula da miji ba. Yanzu a ce ke baki san matsalar mijinki ba? Kwalla na taruwa a cikin idanuwanta ta ce, wallahi kaka ya ki ya gaya min. Na tambaye shi, na ƙara tambayarsa amma ya ki faɗa min komai, kuma ban san menene yake damunsa ba. Kaka ta ce, kuma fa Ahmadu gaskiya akwai taurin zuciya ga kuma zurfin ciki. Bai zama lallai dama ya gaya miki abin da ke damunsa ba. Kai, gaskiya Ahmadu bai haɗu ba. Abida ta ce kaka, dan Allah ko za mu je da kanki ko ke zai gaya miki? Ta ce to shikenan tashi mu je. Ta faɗa lokaci ɗaya tana ƙoƙarin miƙewa. Taimaka mata Abida ta yi ta miƙe suka nufi bedroom ɗinsu. Lokacin da ya shiga bedroom ɗin kuwa zabga tagumi yayi yana zaune a gefen gado.
kaka da Abida suka shigo. Suna shiga kaka ta fara faɗin, kai Amadu, wai me ke damun ka ne? Duk naga ka zabge ka rame, ka zama wani malalaci haka Tunda ita matar taka bata san yadda za ta lallashe ka ba, ballantana ta san me ke faruwa, to ni gani, za ka gaya min me ke damun ka ko kuwa sai na kwabɗe ka yanzu nan. Ya dago a hankali ya ce, kaka, dan Allah dan annabi ki rabu da ni babu abin da yake damuna. Kaka ta ce, ƙarya kake yi Amadu, ni ce nan na haifi ubanka Sama'ila kuma na raine shi a gabana, uwarka Zaliha kuwa tun tana ƙwailarta aka kawo ta gabana. A gabana aka yi cikinka aka haife ka. Amadu, ni na ci kashinka na ci fitsarinka, saboda haka dole ne na san damuwarka na kuma san farin cikinka da bacin ranka. Tabbas akwai abin da ke damunka, sai dai kuma idan baka so ka faɗa min. Ya ce, haba kaka, na ce miki babu. Dan Allah kaka ki tafi kawai, ki je ki yi kwanciyar ki rabu da ni dan girman Allah. Da mamaki ta rike haɓa tana faɗin, awu Amadu, to shikenan tunda ba za ka gaya min ba. Duk ran da ta kwaɓe ai maji, mu je Abida kin ji? Ta faɗa tana kama hannunta. Abida ta juyo tana kallon sa a sanye ta ce, Hubbi, kawai ɗaga mata hannu ya ce, Abida, don Allah ki bar ni, ina buƙatar kaɗaici, ba na cikin mood mai daɗi. Abida ta janye hannunta a hankali za ta matso gurinsa. Kaka ta fusge ta cikin ɓacin rai ta ce, da Allah zo mu je, yana miki wulaƙanci yana daka miki tsawa amma kina ƙara nanike masa? Ki bar shi kadai ya mutu mana, wane ne ya damu? Ta karasa faɗa tana fusgar hannun Abida suka fita. Bayan sun koma falo ne Abida ta zauna a gefe tana kuka sosai ta ce, kaka, wai me ke damun Ahmad ne? Ko dai ni ce nake bata masa rai ko kuma na yi masa wani laifi ban sani ba. Kaka ta ce, ke babu laifin da kika yi masa, iskanci ne kawai na mazan zamani idan suka so iskancin su. Ke, ni fa ina ma tunanin anya Amadu ba neman aure yake yi ba, kin san fa mazan zamanin nan idan suka tashi neman aure sai su rika wulakanta ta gida. Aiko Amadu zai ci ubansa bai sani ba wallahi. A firgici Abida ta ce, kaka, aure kuma, wani irin aure kuma? Kaka ta ce, a'a, haka dai kawai nake zargi. Da sauri ta ce, insha Allahu ma ba gaskiya bane kaka. Ta ce, kina wani abu, namiji kuma? Ai kawai ki daina wani mamman ne wa namiji, ke ma kawai ki dinga kama kanki, kina kama ajinki, amma sai ki zo ki ta wani abun nan yana watsa miki ƙasa a ido, ya mutu mana ai shi ya jiyo, idan kika fita harkar sa kika kyale shi babu abin da zai dame ki. Ita dai Abida bata sake cewa komai ba, dan ita tun kalmar neman auren da kaka ta ambata ta ji ta ƙara shiga tashin hankali da damuwa. Shi ko Amadu yana can cikin bedroom ɗinsu, abin duniya duka ya biya dame shi, ya ma rasa inda zai saka ransa ya ji daɗi, so yake yi ya fitar da ƙwalla ko zai ji sanyi a ransa amma ya kasa. Ya rasa ina zai tsoma ransa ya ji daɗi. Abida kuwa sai da ta gaji da zama a gurin kaka sannan ta koma ɗaki. Ko da ta shiga ɗaki ta same shi har ya kwanta, yana jin motsin za ta shigo, ya yi sauri ya limshe idanuwansa kamar ya yi bacci. Ta zo ta tsaya a kansa ta ƙara lullaba masa bargo ta kashe wutar ɗakin sannan ta je ta sa kayan barci ta zo ta kwanta sai da ya bari bacci ya fara ɗaukanta sannan ya tashi zaune a tsakiyar gado ya zabga tagumi. Ita kuma jin motsinsa ya sa ta buɗe ido ta ganshi da sauri ta tashi zaune tana faɗin, Hubbi, wai me ke damun ka ne da ba za ka iya gaya min ba a matsayina na matarka abokiyar sirrinka? Ya kalle ta a hankali ya ce, sweetheart, dan Allah ki koma ki kwanta, ni babu abin da ke damuna, wata yar karamar matsala ce daga gurin aiki, kuma insha Allahu za mu shawo kan matsalar, kar ki damu. Ta ce, matsala kuma Ahmad? Da sauri ya katse ta da faɗin, ki kwanta, kin ga fa yanayin da kike ciki, dan Allah ki kwanta kin ji? A hankali ta ce, to shikenan. Ta koma ta kwanta, shi ma ya koma ya kwanta, a haka barci ya ɗauke ta, amma shi sai gab da asuba sannan bacci ya kwashe shi. Ba shi ne ya farka ba sai gurin karfe 6, ko da ya farka har an yi da sallar asuba, ita kuma Abida bata tashe shi ba, ganin yanayin da ya kwanta bai samu barci ba, shi yasa kawai ta kyale shi. Ko da ya tashi ya sallar asuba yana ta yi mata fada, wai me yasa bata tashe shi ba? Ta ce, haba Hubbi, baka yi bacci ba jiya, shi yasa barci mai nauyi ya kwashe ka. Dan Allah ka rika kokari kana samun hutu. Duk abin da ke damun ka Allah zai yaye maka shi, tunda dai ni ba za ka gaya min ba. Ga breakfast ɗinka can na haɗa maka yana kan dining. Ya ce, ba zan samu ci ba saboda ba na so na makara fita aiki. Amma ki haɗa min a basket zan tafi da shi sai na ci a can. Ta ce, to shikenan. Ficewa ta yi daga ɗakin, shi kuma gurguje ya yi wanka ya shirya ya saka kayansa ya fito. Kaka tana zaune a falo, lokacin da ya gaishe ta kin amsawa ta yi, sai ma ta ɗauke kai, shi ma bai bi ta kanta ba saboda shi dai gaskiya baya cikin yanayi mai daɗi, don haka ba shi da lokacin tsayawa ya biye mata. Haka har ya isa ofis jikinsa a sanyaye, yana saka da warwara, kwata-kwata baya cikin walwala. Gashi a lissafinsa kwana 2 Samiha ta bashi idan har bai zartar da hukunci ya amince mata ba za ta ɗauki mataki ta kuma zartar da hukuncin da ta ga yayi mata daidai a tsakaninsu. Shi kuma ba zai taɓa yarda da abin da take nufi ba maganar gaskiya.
saboda haka ba zai taɓa ya amince mata ba. Haka ya je ofis ya wuni sukuku har ya dawo gida bai samu mafita ba. Washe gare kuwa tun kafin ya fita tun da sassafe Samiha ta dinga doka masa kira lokacin ya shiga wanka. Ko da ya fito ya ga miss call ɗin ta rututa a cikin wayarsa, gabansa ne ya faɗi, hankalinsa ya yi matuƙar tashi, jikinsa na rawa, ya yi saurin danna wayar ya kashe ta ma gaba ɗaya, ya saka ta a aljihu saboda kada ta ci gaba da nacin kiran ya damu Abida har ta fara zargin akwai wani abu. Har Ahmad ya je ofis bai yarda ya buɗe wayarsa ba saboda baya so Samiha ta sake damunsa. Ya gama cin abincin da ya taho da shi daga gida, ya sami kira daga baban Iman ta wayar ofis ɗin. Saboda ya kira wayarsa ya ji ta a kashe, ya ce masa ya taho Wambai store saboda an kawo kaya ya zo ya duba. Ya fito a gurguje ya shiga motarsa ya tafi kasuwar Kwari. Ya ɗauki baban Iman a can suka tafi Wambai store domin ganin kaya. Suka je suka duba kayayyakin da aka kawo da sauran abubuwa. Bayan sun duba basu bar gurin ba sai da suka yi sallar azahar kafin su rabu da juna. Sai da suka biya restaurant suka ci abinci. Daga nan shi baban Iman ya tsaya a kasuwar Kwari, shi kuma Ahmad ya koma ofis ɗinsa. Bayan ya koma ne ya kunna wayarsa. Yana kunna wayar da sakon Samiha ya fara cin karo inda take cewa, Ahmad, taurin kai zaka nuna min ko? To shikenan, bana so na yi maka abin da zaka dawo ka tsane ni daga baya. Ina so na bi ka a hankali. Amma tunda har ka nuna min haka, to mu je zuwa. Yana gama karanta text ɗin ya zauna akan kujera yana tunanin wai me yarinyar nan ta mai da shi ne, jiya da take walagigi da shi a rayuwarsa, amma ya san yadda zai yi mata. Nan take kawai ya ji wata jarumta ta zo masa a zuciyarsa. Kawai ya dake ya fara aika mata da sako kamar haka. Samiha, ina so na baki shawara ko kuma in ce magana da ke ta ƙarshe da zan yi, kar ki ƙara kiran nambar wayata kuma kar ki ƙara turo min sako. Idan kuma hakan ta ƙara faruwa to zan saba miki. Na gaya miki abin da kike nema ba za ki samu ba. Wai ana dole ne kar ki ƙara kira na kuma kar ki ƙara nema na. Ni da ke ba mu da wata alaka wanda ya wuce alakar zumunci. Yana gama tura mata ya goge sakon da ya aika sannan ya goge lambar ta gaba daya. Ita kuma a daidai wannan lokacin da ta ga sakon tana zaune ne akan kujerar madubi daure da towel. Ta fito daga wanka kenan tana kwalliya ta ga sakon Ahmad ya shigo cikin wayarta. Ko da ta bude ta karanta sai da ta ji kwalla sun cika idanuwanta. Ta ce, "Wa yau ita ce Ahmad ɗinta yake mata wannan wulakancin." Ahmad ɗinta dai wanda ta gama kwalla farai da zuciyarta da komai nata a kansa, shine yake mata wannan wulakancin. To shikenan mu zuba da ni da kai Ahmad, kasancewar dama Abba ba a gidanta yake ba, a ranar a gidan Umma yake. Kawai tana gama kwalliyarta ta shirya cikin wani rantsatsen leshin ta mai kyau da tsada, wanda aka yi wa ɗinkin riga da skirt. Ta yi kyau sosai kamar ka sace ta ka gudu. Ta fito da nufin tafiya ofis gurin Ahmad domin ta je ta same shi, saboda ita maganar gaskiya ba za ta taɓa iya haƙura ta fita daga harkarsa ba kamar yadda yake so ba. Ta gama shiryawa kenan ta fito rike da makullin motarta a hannu, sai ta samu waya daga Hajiya Hansa'u inda take sanar mata cewa Hajiya mai raba ta da lafiya hawan jininta ya tashi, har ma an kwantar da ita asibiti. Take hankalinta ya yi matukar tashi, nan da nan ta kira wayar Abba ta gaya masa cewa tana so yanzu nan dan Allah za ta tafi Jega. Ya ce to shikenan bari ya sa a nema mata flight sai ta tafi. Nan da nan yayi waya da wani abokinsa aka nema mata jirgin da za ta samu ta hau. Aka shaida masa kuwa akwai jirgin da zai tashi zuwa birnin Kebbi. Nan direba ya dauke ta zuwa airport. Tana zuwa babu dadewa jirgin su ya tashi suka daga zuwa birnin Kebbi. Daga Kebbi suna sauka a airport, ta dauki taxi ya kai ta Jega. Ko da ta je ta iske Hajiya mai ra asibiti an kwantar da ita, amma jikin nata da sauki. Wannan dalilin ne yasa ba ta samu damar zuwa gurin Ahmad a wannan rana ba, kamar yadda ta kudurta a ranta. Mai sauraro, bari mu dakata anan sai ka biyo mu a shiri na gaba.